arziki a ko'ina muke, a ko'ina da wannan saƙon zai same ku. Sunana Abdulkadir Kabir Kano, ina taka rawan karakta mai suna Anas a wannan sabon shirinmu na I Love Kannyewood. Wato I Love Kannyewood shiri ne da yake zuwa yake cike da abubuwa masu ban mamaki, masu ƙayatarwa, masu abin al'ajabi, masu ban tausayi, masu ban mamaki, sannan masu ban sha'awa. Domin samun wannan shirin ku je Abdul Mind TV da yake kan YouTube, ku yi mana subscribing sannan kuma ku danna ƙararrawa saboda alerts. Kar ku bari a baku labari, kar ku bari a wuce ku. Ku nemi I Love Kannyewood, yana nan zuwa lokaci kaɗan ba da jimawa ba. Mun gode.